Salamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu. Barka kuma da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa Top TV. Wata ke kawo muku shirye-shirye dare da rana. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa domin da zarar ka danna alamar subscribe zaka ga alamar makaɗin sanarwa ta fito sai ka danna mana. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode masu sauraro. Allah ya sake sada mu da ku. Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa wannan tasha ta mai suna Hausa Top TV. Wacce ke shiga lungu da sako domin lalaba muku labarai na duniya baki daya. Amma mai sauraro kakka manta idan kai sabon zuwa ne da ka danna mana alamar subscribe da kuma makadin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Ta haka ne kuma za ku ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki daya. Mun gode. A yau ne muka yi ka cibis da wani labari inda mai sauraro abin zai baka mamaki inda sojoji suka shiga wata unguwa suka kori kowa suka tattare matan unguwar suke yin rawa da su da kuma lalata so amma ba mu tabbatar ko sojoji ba ne ba ko kuma dai yan boko haram ne a cikin garin Maiduguri, garin da aka fi sani da Zira. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. An samu sojojin nan ne suna wannan abin nan ɗin suna wannan rawar da 'yan mata domin sun takura musu ko su yi ko kuma su kashe su. Ta haka ne 'yan matan suka zaɓi su yi rawar kawai domin suna son rayuwarsu. Ta haka ne kuma suka ceci kansu. Sun bar wannan unguwa ne bayan sun gama wannan abubuwan da suke yi. Kuma mazauna yankin sun faɗa mana cewa ba so ɗaya ba so biyu ba sun sha zuwa su irin wannan abun. Wani lokacin 'yan ta'adda su zo, wani lokacin kuma su zo da kayan sojoji. To amma in dai haka ƙasar mu ta lalace, ta yaya za a iya baka tsaro? Sojoji suna abin da suka ga dama. Allah dai ya gyara mana. Mun gode masu sauraro. Amma mai sauraro ku manta, ku yi mana comment da ra'ayinku. Mun gode.